Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Barkanmu da yau, barkanmu da sake jamewa a wani sabon bidiyo a wannan cewa ta mu ta Kauga Mace. So dan wa muna roƙon ka dan yau ne farkon zai turka wannan cewa ta mu ka daure ka danna mana alamar subscribe kana alamar rawa ka zabi all. Hakan shi zai baka dama da zarar mun sake bidiyo YouTube za su sanar da kai. So a gurguje ba tare da ɓata lokaci ba na kawo muku wani sabon platform ne. So abinda za ka yi da zaran ka danna link da ke description na wannan bidiyo zai kai ka cikin wannan site ɗin gashi kamar haka, kamar yadda kuke gani. So nan gurin referral ɗin za ka bar shi a yadda ka gan shi a wurin. So sai ka zo ka sa sunanka, first name naka gashi kamar haka, sai ka sa last name, sai ka country Nigeria, sai ka bar shi zai nuna ma yana kan Nigeria, sai ka bar shi akan Nigeria. So sai ka zo ka sa number waya gashi a nan gurin kamar haka. So bayan ka sa number ka sai ka sa email naka a nan ƙasa gashi kamar haka. So bayan ka sa email sai ka sa username naka, so shi so bayan ka sa username daga nan ƙasa sai kai create na passport guda 6. So bayan ka yi create na passport guda 6 sai kai confirming a ƙasa har yanzu na passport din. So bayan ka yi confirming na su ga wannan code daga nan sama gashi wannan code din, so za ka samu shi a nan din nan gashi inda suka sa enter code din nan. So gashi kamar haka 1960. So sai ka taba I agree, sai ka taba sign off na. So zaran ka taba gashi zai nuna ma ka riga da ka yi register successful. So daga nan kasa idan ka kula ga yana sun baka welcome bonus na naira 300. So sannan so abinda za ka yi shine za ka zo daga jan sama, so ga wurin layuka guda 3 nan ga ita, sai ka zo ka shige shi kamar haka. So bayan ka shiga a nan wurin za ka duba ga ce inda aka sa investment, so ga shi kamar haka, sai ka shiga ka ga yanayin investment nasu. So ga yanayin investment nasu a wannan manyan plan ne. Bari mu faro daga kasa da kan kanana domin na san so ba za ku ce kananan ba. So daga nan idan ka zo ƙarshen ƙasa za ga na 3000 da plan na 3000. So ga shi abin da zai rinka baka kullum daily income naka 300 ne tsawon kwana 60. So sai ka yi sama sai ka duba ga na 10,000 kuma zai rinka baka 1000 ne kullum, na 20,000 zai rinka baka 2000 ne kullum. So ga shi nan na 30,000 kuma zai rinka baka 330 shi ma kullum, na 50,000 zai rinka baka 5500 so kullum. So za ka duba plan ne daidai wanda ka ga za ka iya investment baka da wani matsala, sai ka duba ka investment nashi. Misali yanzu na 3,000 ɗin sai ka taba kan investment na. So da zaran ka taba gashi nan a nan gurin, so sai ka zo gashi sai ka taba shi kamar haka, so sai ka taba yes ɗin nan. So gashi sun nuna mana akan balas na mu ba kuɗi. To abinda za ka iya da za ka yi deposit da shi ne za ka zo gurin layuka guda kun hada daga inda aka sa deposit sai ka shiga. So bayan ka shiga inda aka sa deposit nan gashi sai ka taba kan deposit har yanzu, sai ka sa amount ɗin da za ka yi deposit, misali 3000. So sai mu taba next gashi, so sai ka zo ka taba kan confirm. So da zaran ka taba kan confirm gashi nan za su baka account number da suna da sunan banki. So sai ka kofi account number ka je ka tura kuɗi. Bayan ka tura kuɗi sai ka zo misali yanzu sai ka rubuta sunan da ka tura kuɗin a nan gurin nan, sai ka taba kan shi haka, sai ka je ka ɗauko asalin screenshot na wannan kuɗin da ka tura. So misali yanzu bari mu sa wannan gashi kamar haka, misali sai ka taba kan pay now ɗin nan gashi. So da zaran ka taba kan pay now zai dan wasu lokuta za su duba su gani. So gashi yana fin da mai da wasu lokuta, da zaran ya abu ne kawai za su hawan ma da kuɗin ka normal successful. So da zaran kuɗin ka yawo sai ka zo ka shiga wurin investment ɗin sai ka je ka investment na wannan adadin abin da ka yi deposit ɗin. So da zaran ka yi investment daily return income naka zai rinka sauka, duk bayan 24 hours income naka zai sauka. Sannan bari mu zo ga don withdraw kuma. So gashi aka gurin withdraw gashi kamar haka,
sai ka zo ka taɓa kan withdraw now. Withdraw, minimum withdraw 1000 ne. Zaran kuɗinka ya kai 1000 so za ka iya yin withdraw na ta misali yanzu. So da zaran ya kai 1000 kawai kana sa amma waɗanda za su kai ka inda za ka je ka sa bayananka na banki. Cikin 'yan wasu lokuta kaɗan kuɗinka zai shiga normally cikin account naka. So mun gode da kasancewa da mu da ku a wannan bidiyo, sai mun haɗu da ku a bidiyo na gaba.